ne Salisu yaro kun ji sunana. Salisu yaro ne yan gurgudun Haruna na jirala. Na yi gaisuwa Salisu yaro na faɗa, na ce ba kai ku ba. Haruna na jirala sannan ku yan gurgudu. Da fari yan gurgudun Haruna na jirala Salisu yaro ne. Haruna na jirala kun san ya zaga duniya, ni ma ina gurgudun ne. Haruna na jirala mai halin kirki a ko'ina, tilas ne na bayyane. In ka gane zanci kan to ka fito ka girgiza, waƙar yanzu ta kuce ni ma kuma na ku ne. Burina a koda yaushe na ga kanku ya haɗu, ku dinga taruka da dama, ku zama kainuwa da shan Allah, wadda baya ku ba wanda za ya kau da kuma. Na san yan gurgudun Haruna na tare da kuna jina ba ku yin nadama. Inda ya har da rai rabo na ku ba zai guje ku ba, na ƙara na faɗa rabo na ku ba za ya bar ku ba. Ina yan gurbi Haruna na tare da nake sakawa, wannan da ba ya san husuma. Ya bu uwa uba cikin ta duniya, na ce kwatila su kuga tayi mai da kima. Me saka dole ne ka so shi ko ina yake, na ce akan ka ba mu yin nadama. Haruna na tare da muna san ka ba za mu bar ka ba, ni ma na faɗa na ƙara ba zan guje ka ba. Yan gurbi kuna ina, ina Al-Mustapha angon na Aisha gaida. Al-Mustapha angon na kana ina, na ce ya gwarzo na fito ga daka. Angon na Aisha na dole ne in yabe ka, kana da kima. Abizat yau zan yaba mai hali na jarumai, tilas ne na jinjina. Haka Abizat kana ina angon Halima fitowa. Na san ayin da kai gurbin nan duka jama'a ba mai zama a kowa ya foto. Ina Yakubu dan Alhaji Ali ango ga Zainabu Abu kai ma fitowa. Kamar ku kuma ba a kai ku ba, ba za a fi ku ba. Haka ina ɗahir dan baba jika ga Hajiya angon Fatima fito kai ma. Angon Fatima garin gile ɗahir na muwa mai kyan hali gami da girama. Ina Yakubu angon nana a garin gile kai ma jinjinar ka na yi ma. Angon nana Yakubu na yi yaban ka jarumiya, ba za a fi ka ba kyawun hali kana gaba. Na ce ina Yahuza angon Rashida a garin gila kai ma na da bama. To Yahuza ango gara shida na yaba maka, halinka yayi min nema. To ina Sadiya angon Shamsiyya shugaban gurbi kai ma yanzu na yaba ma. Na fada tarzoma a garin gila na yaba ga kai, Sadi jinjina nake angon Shamsiyya
sai ka taso. Rabi'u na yaba da kyan hali jinjina nake na Amina a gaida kai a yanzu dole sai da kai. To ina shahidi dan malam a garin Gaiza na yaba ma. To shahidi dan malam kana jiki da sune na kan ba mama. To ina hambali diskuwa angon wasila a garin Giza kai ma yaba ma. Hambali angon wasila jinjina nake yanzu a dole sai da kai kai ma zo ka rausaya. To ina Yahuza babban yaya a garin Gezo tudu kai ma yaba ma. To Yahuza na yaba da halin kirki dole ne in kara jinjina da girma. To ina Ibrahim Shoko angon Rashida kai ma jinjina na kema. To Ibrahim Shoko angon Rashida gaida kai sai ya da a gaida ke a garin Gezo don tudu kai ma na yaba da kai. Ni na ce ina ɗaya buwizi angon zuwai da kai ma yabuwa jinjina na kema. Ango ga zuwaira ango kuma ga Saratu a garin Gezo tudu kai ma. To ina Manira ango ga Khadija a garin Yakudi na yi jinjina ma. Maniri na yaba da kyan hali na Khadija ne a yanzu kai ne jarumi kuma ba mai fada da kai. Asumani bangis yaro mai zamani gaida kai ka san halin zina na kema. Asumani bangis yaro mai zamani a garin ko sata wannan ya ba ma. To ina Mubashiru dan Iliya angon Rashida a garin Galata ne ma. To ina Mubashir ango ga Rashida gaida kai a yanzu na yi jinjina ni ma ba za na bar ka ba. To ina Adamu angon Rabi a garin Ginnigidi kai ma na yi jinjina. Adamu angon Rabi dan Ginnigidi a gaida kai tilas ne na kan ba maka. To ina Aliyu dan Fulana a garin Tajigala kai ma na yaba ma. Aliyu dan garin Tajigala dan Fulani gaida kai ni ma jinjina nake ka san ba za na bar ka ba. To ina Isu eto angon Bibi a garin Galata ni a gaida kai ya. Isu eto angon Baby na yaba da kai tilas ne na kan ba maka. To ina Fa'iza Ubi ga Zakari yake ma yanzu na yaba ki. Fa'iza jinjina nake Ubi ga Zakari ce tilas ne an gaida ke yanzu bikin ku za mu zo. Haruna na taralla shugaban gurba a gaida kai tilas ne na kan ba maka. A kan cikin gurbi din da ni na sani a ko'ina babu yana kadan na duba. Haruna na taralla kana